So gabatarwa. Introduction. Cell is the structural and functional unit of an organism. Or cell is the basic unit of life. Cell shine mafi karamin mataki na yanayin tsarin halitta ko kuma mafi karamin mataki wanda yanayin ayyukan jiki suke faruwa. Saboda duk wani gaba da aka ɗauka a jikin mutum ko a jikin dabba, zaka samu wannan gaban cells ne suka haɗu suka tattara suka bada shi yasa aka kira shi da suna structural unit. Kuma an kira cell ne da suna functional unit, wato mafi karamin mataki na gudanar da ayyuka, saboda duk wasu ayyukan da suke faruwa a jiki suna farawa ne daga mataki na cell, wato tantanin halitta kenan, kamar yadda muke gani a wasu shafuka ana rubuta sunan shi tantanin halitta. To amma dai za mu yi ta amfani da kalmar cell don dai kowa ya fahimci abin da muke nufi, saboda shi